Masu kallo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin yan baiwa. Shiri ne wanda muke gayyato muku yara masu kokari domin su gabatar mana da shirye-shirye kala-kala. A yau muna tare da ɗalibi mai kokari wanda zai ƙara gabatar mana da huɗuba kamar dai wancan mako. A yau ma muna tare da ɗalibi mai kokari wanda zai gabatar mana da huɗuba. To yara na gida da masu kallo mu kasance tare da wannan yaro gaba ɗayanmu don mu ga me zai gaya mana a cikin wannan huɗuba ta shi ta Juma'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اسمي حمزة كذلك حمزة أنا من الفصل الأول الإعدادي. أنا هنا لكي أقدم لكم القصيدة وهي بسم الله الرحمن الرحيم. أبا بكر دعوتك لو عجبت إلى ما فيه حظك لو أقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت ويجلو ما بعينك من غشاها ويحديك الطريق إذا ضللت وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا اغتربت ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت والعدب المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من ضربت وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت يزيد بكثرة الإنفاق منهم وينقص إن به كفا شددت فلو قد ذقت من حلواه طعما لعصوت التعلم واجتحدت ولم يشكلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بذكر فها فتنت ولا ألحاك عنه عن غرود ولا دنيا بزينتها كلفت فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت ولا شربت فواظب وخذ بالجد منه فإن أعطاك الله انتفعت وإن أعطيت فيه طويل باء وقال الناس إنك قد علمت فلا تعمل سؤال الله فيه بتوبيك علمت فما عملت فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست وعبد صوبك الإحسان لكن نرى صوب الإساءة قد لبست إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلت وإن ألقاك فحمك في محاو فليتك ثم ليتك ما فهمت ستجني من ثمار العجز جهلا وتصغر في العيون إذا كبرت وتبقى إن جهلت وأنت باغ وتوجد إن علمت ولو فقدت وتصغر قولتي لك بعد هين إذا حقا بها يوما عملت وإن أهملتها ونبست نصحا وملت إلى خطام قد جمعت فسوف تعد من ندم عليها وما تغني الندامة إن ندمت إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلت فراجعها ودق عنك الحوينا فما بالبطء تدرك ما طلبت. Wannan waka da muka gabatar tana magana ne akan falar ilimi da muhimmancinsa da fifikon mai ilimi akan sauran mutane. Lallai ilimi wani babban rabo ne da Allah yake bayar da shi ga wasu zaɓaɓɓu daga cikin bayansa. Kuma Allah ya sanya shi ya zamo babban fifiko tsakanin masu shi da marasa shi. Kamar yadda Allah yake cewa, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Ma'ana, shin masu ilimi za su yi daidai da marasa ilimi? Amsa ita ce a'a. Ilimi yana mayar da mutum ya zamo jagora matuƙar yana amfani da shi, kuma yana haskawa mutum gabansa ya dinga ganin abin da wasu ba sa gani. Amfanin ilimi yana bibiyar mai shi a rayuwarsa ta duniya da lahira matuƙar ya yi shi don Allah, bayar da shi baya ƙarar da shi, sai dai mai ilimi ya ƙaru. Yana daga cikin baiwar ilimi matuƙar ka sanya ƙafarka wajen neman sa, to wani abun duniyar baya iya shagaltar da kai gabarinsa. Yana buƙatar dagewa da jajircewa, amma sanya tsoron Allah shine abin da ya fi bunƙasa shi, kamar yadda Allah ya ce, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ma'ana, ku ji tsoron Allah, Allah ya sanar da ku ilimi. A ƙarshe kuma lallai kada mutum ya ruɗu da zigar mutane cewar shi yana da ilimi,
sai hakan ya daƙushe masa jajircewarsa. Sannan kuwa mutum ya dinga roƙon Allah ya ƙara masa ilimi kamar faɗin Allah ga manzonsa wa qul rabbi zidni ilma, ma'ana ka ce Allah ka ƙara ilimi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo, barkanmu da kasancewa dai a cikin shirin 'yan baiwa, da fatan kun ji daɗin yadda wannan ɗalibi ya gabatar da wannan huɗuba. A yanzu ku kasance tare da mu domin mu gaito muku shi, mu ji wani saƙo wannan huɗuba ta shi take ɗauke da shi, sannan kuma me yake so ya zama a rayuwar shi, sannan kuma mu tattauna da shi akan ɓangaren karatunsa guda biyu, ɓangaren karatun addini da kuma ɓangaren karatun boko. Ku kasance tare da mu don jin wannan tattauna tare da ɗalibi mai ƙoƙari. To za ka gaya mana suna, shekaru, makarantarku, ajinka nawa, duk dai za ka gaya mana. To da farko za mu fara. Sunana Hamza Gazali Hamza. Ni ɗalibi ne a JS1. Shekara ta 12. Ina karatu a makaranta ACIKIN Academy. To za mu so mu ji me kake so ka zama in ka gama karatu, kamar yadda ake faɗa ambition a turanci. Ina so in zama lauya, ina so in zama manomi, ina so in zama abubuwa da yawa. Me kake so ka zama? Ambition ɗina shine ina so in zama Air Force. Sojan sama kenan. To baka jin tsoro jirgi yayi sama da kai ku ta luluka sama? Bana tsoro. Za mu so mu ji wannan kasida ko waka da ka gabatar mana. Yaranmu na gida sun ji ka, har ma da manya. Sun ji bangaren larabci, sun ji bangaren hausa. To wani irin darasi ne, ko kuma in ce me ta kunsa wannan kasida taka, kuma wani darasi za mu iya samu a wannan kasida taka? Kamar da yace na bayani, kasida tana magana ne akan falalar mai ilimi da rashin amfanin jahilci. Shi mai ilimi duk inda ka gan shi za ka ga yana da ɗaukaka a cikin mutane, shi kuma jahili an watsar da shi. Gaskiya ne, duk abin da kake yin shi da ilimi ya fi zama yadda ya kamata. Duk abin da ake da jahilcin shi za ga ba ma a yin nasara. Duk abin da ake da ilimi shine ake samun nasara. To wannan shine kaman abin da ta kunsa kenan. To kana ganin akwai wani shawara da zaka ba wa yara na gida, musamman wanda ba sa yin karatu, ko wanda iyayensu ba su kai su makaranta ba, ko kuma wanda an kai su makaranta amma ba sa karatu, sun ajiye littattafansu, sun manta da karatu, me za ka iya gaya musu? Ya kamata mu ringa karatu, saboda nan gaba za ka zo kana neman karatun amma ba za ka samu ba. To da fata mun ji wannan shara kuma za mu yi amfani da ita. To a bangaren karatunka na arabiya, bangaren karatunka na boko, bangaren karatun alkur'ani, za mu so mu ji wani abu. In faɗa abu ka gaya mana, ko kuma kai za ka zaɓa da kanka? Faɗa in gaya ma. To shi kenan. Zan ce idan mun tashi daga wannan tattaunawa, ina so in tafi ofishin Africa TV3 don in gayyato wasu yara su yi min magana da larabci su kuma fassara min. In ƙara faɗa da larabci za ka yi min. Idan na tashi daga wannan tattaunawa da nake yi da kai, zan tafi ofis ɗin Africa TV3, zan tattauna da yara amma da harshen larabci. سأذهب إلى أفريكا TV3 سأذهب إلى أفريكا TV3 سأذهب إلى أفريكا TV3. To yanzu a turanci fa, za a iya gaya mana wani bayani na turanci, kamar a ce ina da abokanai na guda uku. Ɗaya yana so ya zama pilot, ɗaya yana so ya zama likita, ɗaya ni kuma ina so na zama sojan sama. Ina da abokanai na guda uku, ɗaya yana so ya zama pilot, ɗaya yana so ya zama likita, ni kuma ina so na zama soja. To bismillah da turanci. I have 3 friends. The first one wants to be doctor, and the second one wants to be a pilot, and the third one wants to be a soldier. To muna godiya sosai. A bangaren alkur'ani, kaman za mu ji izu nawa ka haddace? Na haddace izu 23.
Lallai kamar nan da yaushe kake sare za ka haddace alkur'ani gaba ɗaya? Ina sa ran nan da wata 6. Nan da wata 6? To yanzu mu yi tare, kana gani ma zan iya nan da wata 6 in mu karasa, in fara nima daga 23 da ka haddace mu kai ƙarshe, zan iya nima? In dai ka yi ƙoƙari ba. Ko kuma in bari idan ka haddace 60 sai yanzu ni kuma ka koya min daga izu 1 mu dinga ɗaukan izu 1 a wata 1. Zan iya haddace izu 1 a wata 1? Za ka iya in dai ka jajirce. To kaga a shekara ɗaya ina da izu 12 kenan. Kana da izu 12. To kai alƙawari in dai ka gama haddace alƙur'ani in zo za ka koya min nima in yi hadda? Insha Allah in dai ka bu. Ta shi kenan, muna godiya sosai. Allah ya albarka, Allah kuma ya tabbatar da wannan buri naka. To wani kira za ka yi ga yaranmu na gida wanda suke kallon mu a yanzu a tashar Africa TV3, musamman abokananka da suna gida ba a zuwa makaranta suna kallon mu a yanzu? Abin da zan kira da su shine su yi ƙoƙari, ko ba su ci gaba da karatun boko ba su ci gaba da alƙur'ani. In ka haddace alƙur'ani ka gama wa iyayenka komai, kuma ka yi wa kanka insha Allah. Kuma a ringa bin Allah, a ringa bin na gaba. Abin da iyayenka suka ce ka yi shi za ka, abin da suka ce ka bari kawai, saboda abin da babba ya hango yaro bai hango ba. Muna fatan yara na gida sun ji wannan shawara ta haka kuma za su yi aiki da ita. To mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarka, mun gode. Masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu rufe wannan shiri. Da fatan yara na gida har ma da manya kun ji daɗin yadda wannan shiri ya kasance, kuma za ku zama masu koyi da ɗalibai masu ƙoƙari, kuma kowane yaro zai zama mai ƙoƙari a makaranta. Ku ci gaba da kasancewa da akwatin talabijin naku na Africa TV3. Assalamu alaikum. Oh